zakafin da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan ramadan, ya kai ya yi azumin ko bai kai ya yi azumin ba. Barin warware wannan takaddamar ita ce, da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi da lafiya ko babu lafiya, sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu, idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakafin da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakafin da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan ramadan ko 2 ga watan ramadan, to za a yi mishi zakafin da kai. na fata an gane. Shi din nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matukar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne. na fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakafi da kai ba, domin ba shi da alaka da ramadan, ba dan azumi ne shi ba, sallau ne. ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakafi da kai ba. Amma an aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakafi da kai ta hada hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, zakafi da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakafi da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka ba da zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a ɗaki ko a ƙofar ɗaki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai kayi asarar lada, ba za ka samu ladan zakafin da kai ba, sai dai ladan sadaka, gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum ba ta kai ladan zakafin da kai ba, ba ta kai ta kankara zunubai ba, ba ta kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. ina fata an gane. To idan al'ummar mu sun gane wannan, sai malamai suka ce, idan akwai wani kwamiti na tattarawa da raba zakka wanda zai iya fara tattara zakafin da kai ɗin kafin ranar da ake buƙatar a wadatar da talakawa daga bara da makamantan matsaloli irin waɗannan, to daidai ne tun 1 ga ramadan ko 2 ga ramadan ko 3 ga ramadan ka auna zakafin da kanka, in kana sa rai daidai ranar sallah da za ta kai maka za ta same ka a cikin wadata. Amma in kana ganin cewa kai kan tsamma a rabbuka ne, mai yiwa ya zama ranar sallar ta zo ta same ka da wadata ko babu wadata, to ba irin ku ne za ku ba da zakafi da kai in advance ba, kafin lokacinta. Amma babban alhaji ne ko mai wadata wanda yana da yaƙinin ranar sallah gari zai waye, yana da abinci, yana da abin cefane, to in ya tabbata haka zai iya fitar da zakafi da kanshi ranar 3 ga watan azumi, 5 ga azumi, 10 ga azumi, sai ya kai wa kwamitin tara zakka, sai a fara tarawa, sai zama kwana 2 kafin sallah sai a samo ledoji a kasafta, tiya 3 ne, tiya 5 ne, tiya 6 ne, za a raba wa miskinai. To ya kamata jama'ar su gane alhikma fit tashri', hikima wajen shar'anta al'amura. Mu a nan kasashenmu baƙaƙen fata, abincinmu ba irin abincin laraba ba ne, wato ba kamar dabino ba ne, da balarabe zai zauna ya ci dabino ya tashi ya sha ruwa ya ci abinci. Ko ka samu buzu a ƙasar Nijar ya ci cikui na man shanu ko na raƙumi, ya ci ya ƙoshi sai ya sha ruwa. Bahaushe ba zai yi wannan ba. Bahaushe masara ce yake surfawa ya daka ta da abin miya. Don haka a babi na adalci, abin da aka ce a ciyar da talakawa a wunin sallah, idan ka ɗibi masara ka bashi, ka yi mishi halfway ne, ka yi rabin ciyar da shi. Ashe kamata ya yi kwamitin zakka lokacin da za su tattara zakka tsawon watan ramadan,
sai su sayar da kashi 30% na abin da suka tara, kashi 70% sai su raba musu a matsayin hatsi, sai a rinka hada musu da 1,000 ko 500 ko 2,000. kaga an bashi shinkafa an kuma bashi kudin cefane. In ba haka ba, abin da ake cewa zai zo ya tara buhu guda na masara a gida, abin da ake tsoron shine mai bara, sai kuma a gan shi kofa alhaji wane yana cewa allazi wahidin, lafiya ce wallahi ban yi cefane ba ne. don haka ashe kun ga ya kamata mu iya gane abin da aka ce a ba su abinci su talakawa a wannan wuni. don haka sai ku lura da kyau, wannan ina ba da shawara ne dangane da abin da ya kamata kwamitin zakka su yi. malamai ne su, ba lallai su ɗauki shawara ta ba, amma a bisa fahimtar da ne wa shari'ar musulunci da aka ce a ciyar da talakawa. in ka ɗauki masara ko gero ko shinkafa ka bashi, to akwai sauran aiki. har yanzu yana da hujja ya yi bara, da hujja cewa me na cefa ne yake nema. ina fata an gane wannan. kenan ashe a ƙarƙashin haka kenan yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ya baiwa miskini madadin ya bada abinci ta yi. Imam Abu Hanifa ya ce ya halatta dama ba da kima, shine ka kimanta cewa zakafin da kan gidanka buhu nawa za ta kama, tiya nawa za ta kama, mudu nawa za ta kama. Abu Hanifa ya ce sai ka kinta ta kudin, sai ka ɗauki kudin sai ka bayar. Ya ce ya halatta. inna ma malamai ba su ɗauki wannan fatawa ta Abu Hanifa ba sai a babin maslaha, cewa in an karbi hatsi daga wasu musulmi to za a iya karban kima kuɗi daga wasu musulmi, domin ya zama nan a bayar da hatsi a kawo kuma a hada da kuɗin cefane. in ba haka ba kuma waccan shawara ta farko wadda na gabatar. don haka ku gane daga cikin hikimar zakafin da kai ita ce, hikima ta farko tana dawowa zuwa ga kai mai yin azumi. zakafin da kai tana wanke ka, shine ma'anar fidda kai din. fidda kai shine zakatul fitri.